shinkafa yan labai ake ce mata. Kuma ba gidan kowa za ka same ta. To kaga ko rawani ma ba gidan kowa bane ai rawani. bari kawai malam. Ai na gaya ma da Allah zai kawo wanda ma za mu yi a da. Kaga yanzu ba sai mu samu na ce ba ne ba. Na dade ban dan ci mai dan gamna gamna. Wallahi na dade ban ci mai gamna gamna ba. Ana kuma malam kuma. A to an aje mu a gefe. Salamu alaikum. Abu alaikum salam. Allah gafarta malam. Amin. Malamai magada annabawa. Amin da albarka. Allah gafarta malam. Malam Mudi. Barka dai malam. Ya gida aiki. Lafiya. Ya iyali. Da dabbobi. Alhamdulillah. Madalla. Madalla. Yawwa. Yawwa me Ai Allah gafarta malam takakka ne. Tun daga angonmu na ce bari in zo in same ka. Na'am. Wato kasuwanci ne na fara. To shine tun da na kama sana'an da ba wata kasuwa. To shine in ga ma na zo na tunanin a zo a sa na addu'a. Me yiwa idan aka addu'a sai ga kuma kasuwa ta bude. Aisha Allah. Ba matsala zaka bada 500. A 500 kuma? Wannan abu mai sauki? Abu mai sauki Allah gafarta malam. Ga 500. To shi kenan. Yabba. Masha Allah. To mu daga hannu za mu ya Allah wannan 500 da aka kawo. Allah sa mu da ƴaƴanmu mu fara zuwa masaya da abokanmu. Amin. Sannan da jikokinmu. Amin malam. Sannan sauran al'umma su ma su fara zuwa su saya. Amin malam. Allah ya sa su dinga zuwa su yi. Amin malam. Bismillahir rahmanir rahim. Yawa. To godiya nake yawa insha Allah. Ni zan lallaba. Yawa. Kuma kai zaka tafi kuma baka faɗa mana sana'an ba kuma? Ai ka faɗa sana'an naka ko? To ranka Allah gafarta malam. Dama likafani ne na siyo ina saida. Likafani? Wallahi kuwa. Ga 500 ɗinka kuma da kan na janye. Yanzu wallahi na janye ta. Ai na janye ta likafani ne.